Yauwa yau interview na garzalimiko Rakiya Musa, tunda kun ce ku masoya ne, yau da ku zan yi interview. Yauwa garzalimiko, me ya haɗa ka da kai da Rakiya Musa? Ka faɗa min in ji kawai. Maisona ke ce wacce nake rayi, in kina gefe na ban san na zama rabu. Rakiya Musa, to na ji batun garzali. Ke me ya haɗa ku da ke da shi? Ke na san za ki faɗa min gaskiya. Garzalimiko ba san ke ba, ki faɗa min gaskiya in ji. Maisona kai ne wanda nake ra'ayi, in kana gefe na ban san na gama rabu. San da ya kake ji a cikin zuciyarka? Maisona ke ce mai samun karsashi. Garzalimiko, yanzu aka ce ka rabu da Rakiya Musa, ya kake ji a ranka? Zancen mu rabe ma wannan san babi shi. Garzalimiko, Rakiya Musa ta ce kana yin wata 3 baka zuwa gunta soyayya, kuma hakan wai kace wai masoyiyarka ce. Masoyi na gaskiya ba nisa da shi. Garzalimiko, kace mai kuskure a ƙauna shi ke ba da shi, kai baka kuskure kenan? Mai kuskure a kauna shi ke ba da shi. Zance na gaskiya ki bar garzali, kawai abin da zan gaya miki, in kuma ba haka ba to ba ruwanmu. Zance na gaskiya ka zama mallake. Yauwa Rakiya Musa, ba kya kallon kuna tafiya da garzali yana sauri, to ba san keke ba in gaya miki. Tafiyar mu ne da kai ba ta samun haki.